kawo mafita gare mu gyara lamarin mu don kada shi ɗan ya mamaye mu. Allah ka agaje mu ka kawo mafita gare mu ka gyara lamarin mu don kada shi ɗan ya mamaye mu. Matsagi a tutal mulki manta sha'u, ya wanda ya kasa mai faɗi ya ɗaukaka sama'u, ya wanda ya yi adamu ya sarki wanda ya yi hawa'u. Mun zo muna du'a'u ƙasan muna cikin bala'u, muna biɗe fida'u muna a tuba. Allah ka agaje mu, Allah ka agaje mu ka kawo mafita gare mu ka gyara lamarin mu don kada shaidan ya mamaye mu. Ya wanda ya halitta ya sarki mai biyan bukata, ya wanda ya yi mabawa gani da ji yayi mai fahimta, ya wanda adda ikon ba da abin duk da ya wuyata, ya sarki mai dubun sarauta duk yadda kan nufata. Tuba batun wuyata kai tsaye zai faruwa gare mu. Allah ka agaje mu ka kawo mafita gare mu ka gyara lamarin mu don kada shaidan ya mamaye mu. Dubun salati sarki Allah ka yo ka ƙara, kai daɗi kallonka ka kai ma mai gingimo kujera. Al-Mustafa ta jallin zati ɗahe uban su zara, hasken da shi ka fara ko ni gare ka tara. Mu dai muna ishara babu kamar shugaban gana mu. Allah ka agaje mu ka kawo mafita gare mu ka gyara lamarin mu don kada shaidan ya mamaye mu. Kasa da ahalubaitin gidan habibinmu masu tsafta, su samu ɗaukaka su kan don kakansu adda tuta. Duk wanda za ya tsira uhura zai tashi ƙarƙashinta, lalle yana shigarta Allah tashe mu ƙarƙashinta. Duk wanda ya shige ta komi shaka so ku za shi samu. Allah ka agaje mu ka kawo mafita gare mu ka gyara lamarin mu don kada shaidan ya mamaye mu. Duk sadani bege zan sa ashabihin rasulu, waɗanda nabi annabi masu zaman nan cikin riyalu. In za ka tambaya tambayi ni batuna akwai dalilu, kai bari in ba ku ɗan misalu kaɗan na cikin dalilu. Su ashabihin rasulu fa yarda da nabi sun rigai mu. Allah ka agaje mu ka kawo mafita gare mu ka gyara lamarin mu don kada shaidan ya mamaye mu. Allah ka sa da shehu nai magabata da sun ka bi shi, kamar su ji liba ga dadi jirgin suna ka tashi. Allah ka sa da shegin nan Shattijani dan uwan shi, da shehu Barhama mabiyin shi, da shehu Usmanu nashi. Jirgin dan fodiyo ka tashi mujaddidi shi ka ja shi kai mu. Allah ka agaje mu ka kawo mafita gare mu ka gyara lamarin mu don kada shaidan ya mamaye mu. Ya Allah cikin salati muna roƙo sa da malamanmu, Malam Tukur da Malam Bara suna ƙoƙari gare mu. Allah ka sa iyayen su da na yi tarbiyyar gata mu, da shehu ɗan ladi shugabanmu, ka sa abubayo garkuwanmu. Allah ka ji addu'anmu muna a roƙo don ka agaje mu. Allah ka agaje mu ka kawo mafita gare mu ka gyara lamarin mu don kada shaidan ya mamaye mu. Duniya ga ko ina ta kwaɗe ta ci a kuɗe misali, nan ƙauye babu hutawa birni ga ta babu wali. Kullum kashin mutane ina mahwari ina dalili,
Allah ka ga wanga hali mun roƙa ka ba mu beli don matsalar ga ta hana mu hali mun tuba Allah ka agaje mu Allah ka agaje mu ka kawo manyita gare mu ka gyara lamarin mu don kada shaidan ya mamaye mu. Ƙasar mu muna da manya amma wasu ba su tausayin mu, akasarin su manyan ma wasu bayi suka ganin mu, sai dai batun siyasa ita kan kullum suna biɗan mu, sun san sai da ƙuri'un mu duka hawa muƙamu. Ya Allah ka ji addu'an mu ka ɗauke jarautar da kai gare mu. Allah ka agaje mu ka kawo manyita gare mu ka gyara lamarin mu don kada shaidan ya mamaye mu. Duk wanda ya ɓace ya Allah dawo da shi ga hanya, duk wanda ya bi annabi nuna mana shi mu mai biyayya. Ba ma biyan maki annabi mu duk yadda za ta kaya, wallahi sai dai mu ƙona taya ko za a dawa mu ko a soya. Mun shirya yin ƙiyayya da wanda don na ki shugaban mu. Allah ka agaje mu ka kawo manyita gare mu ka gyara lamarin mu don kada shaidan ya mamaye mu. Kai huci kumburinka samuna dawo ga hayyacinka, shi ɗan yana zo ga ka kana ta husuma da yan uwanka. Wannan baka adawa da ka kai ba inda za ta kai ka, inda kwana ka kai ka halka ka saba ma wanda ya yi ka. Bakin halin gana ka ya ja mana ga inda kun ka kai mu. Allah ka agaje mu ka kawo manyita gare mu Amin. ka gyara lamarin mu don kada shaidan ya mamaye mu. In ka haihi yara mata ka roƙi Allah ka ce ya kare ka shige ka kwanta cikin gida ka baɗi ya ka zaure, kai kakka zan ka haihi ɗiya ɗai don wasu kai su more. In an zo biɗa ka daure ka sa hankali ka lure, baba tunanin ka duka sare ka bashi shi a fita gare mu. Allah ka agaje mu ka kawo manyita gare mu ka gyara lamarin mu don kada shaidan ya mamaye mu. Ya'ya na wanga zamani tsawa wasu kawa ubansu, wasu su hurma tsoho suna faɗa kamar